Masu kallo ko kuwa ku danna mana subscribe da alama ƙararrawa ku yi mana kuma like. 250, 200 000, 100 000, 150 000 pardon. Sule na uku. Lokacin Sanosu Isa ya ji ciwo da hannu shi yasa ya ba abokin kokowa shi kayi shi ne Bashir. Merci. Photo de famille. Merci. Wannan shi ne iti yau bakace ne na kasawa ga shi na shi ne ce turazan fi da kudi zuzurutu kusa jika da nufi akwai a cilana akwai jama'a yan farfi da dama sun ga wannan tafiya ta makon alheri ya faru cikin kokoro tsohon kurkusa sun dawo cikin da ta NNS tare saboda sanar da babban bawa kalla mutanen suna nan cikin gidan mazansu da mata tsohi da suna kuma a kowar tunan ɗaya bayan ɗaya za su yi magana musamman akwai ɗan suna a lantai akwai ɗan suna kusa mai kuma akwai ɗan batalar akwai ɗan zara kana ana hankali da daga cikin su za su fi da za su samu wani. Zakur na commencé wallahi ani saka mutan kulba Zakiru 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 kaga ka sai Allah kaga ka sai Allah Zakiru ta kare Kadri Abdu ya kada Zakiru Kadri Abdu ya saka ya kada Zakiru ba Allah Zakiru Hamidu subhanallah Muhammad Baba ya kada Abdu Sa'adu wallahi Muhammad Baba na agarsa ya kada Abdu Sa'adu dubin gaisuwa mai yawar fata alferi zuwa gare ku kai da alamun kowa ya gajina
ana so